Wani magidanci mai 'ya'ya uku ya fara tattaki daga Gombe zuwa Abuja don nuna ƙaunarsa bisa yadda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi Kashim Shettima a matsayin abokin takararsa na zaɓen shekarar 2023. Wani magidanci mai suna Muhammad Umar ya fara tafiya mai tsawon kilomita 425 yayin da yake kyautata zaton zai isa Abuja a cikin kwanaki 10. Matashin, wanda ya kasance ɗan ƙaramar hukumar Balanga ta jihar Gombe kuma shine coordinator na arewa maso gabas na ƙungiyar masu goyon bayan Tinubu da Shettima, wato mai suna Tinkas. Muhammad Umar ya bayyana cewa zai yi tattakin ne zuwa Abuja domin ya gayyato Kashim Shettima ya zo ya ƙaddamar musu da ofishin na shi'ar da ke Gombe, inda ya ƙara da cewa shi da magoya bayansa suna burin shekarar 2023 Bola Tinubu da Kashim Shettima su lashe zaben shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A cewarsa ya yi tattakin ne saboda yana ƙaunar Kashim Shettima, kuma sai gashi Bola Ahmed Tinubu ya ɗauke shi a matsayin mataimakinsa na ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC na shekarar 2023, inda yake kyautata zaton cewa idan suka ci zaben za su magance matsalar da take damun Najeriya. Muhammad Umar ya ce kafin ya fara wannan tattakin iyalansa sun masa fatan alkhairi da addu'a Allah ya tsare masa hanya, inda ya ce ya shirya tsaf har da wasu magunguna wanda ya tanada saboda ƙaramar jinya, inda ya ƙara da cewa idan ya yi dare zai gabatar da kansa ga jami'an tsaro don ya samu wajen kwana a wajensu, da safe sai ya ci gaba da tafiyarsa. Mambobin ƙungiya ta Tinkas da sauran abokanan arziki sun masa kwana da fatan alkhairi kafin ya kama hanyarsa ta zuwa Abuja. Yanzu da aka kafa gangar siyasa, mutane da dama na nuna farin cikinsu da goyon bayansu ga masu siyasa ta hanya daban-daban. In ba ku manta ba, a shekarar 2015 mutane da dama sun yi tafiya daga jihohi daban-daban zuwa Abuja don nuna farin cikinsu da goyon bayansu da ɗan takara na 2025. Da haka muka kawo ƙarshen labaran. Kar ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun labarai da suka shafi Najeriya da ma duniya baki ɗaya.